Kano ta Ganduje ce ana ta ce ku ce, sai da muna za mu feda buri ruwa ya zuba. Baba Ganduje kowa bai ji haushin ka ba. To alhamdulillahi haka muke farin ciki 100% ko kuma 100% na zama zuwan gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje karo na biyu a jihar Kano. Abin da ya faru waɗanda suka zo, waɗanda suke ikirarin sun samu nasara da rigin da cushe, Allah ya tona musu asiri, suna ta ihu, suna murna, suna fasa gidajen mutane, suna fasa ofishin mutane, suna bin mutane, suna duka, suna cewa sun ci zaɓe. To kaga da suka yi wannan murna aka dakatar da zaɓe, sai na zo ne waƙar ta leko ta laɓi, kuma gashi mu Allah ya tabbatar da nasara. Na ce ta leko ta laɓi mun gano 'yan rigin, mun gano magudinku 'yan buyayin Kano, uban abba jihar Kano mu sai ya hau ya kuma. Ita ce wadda nake mata take da ba da mu ta bare ba. Uban abba ne ya ci zaɓe ba da mu ta bare ba. Dan karan zula da zula sai ku sake shirin ku, Ganduje ya koma. Ai wannan harbin iska ne, ka san riga ce kaɗin ka ba waya, duk wanda ya zo ya gani in ta masa to shi ja kansa. Ba a mai ake cewa duka ba kama suna, saboda in za ka yi a baya akwai tsulolin da yawa an ka auna, duk wanda ɗauki riga ya maka a wuyan shi to shi maka. Yanzu dai mun ce ɗan karan tsula da tsula sai ku sake shiri. Ka gane Ganduje ya koma magudin ku bai nasara ba.